don Allah ina son ka riƙe min amana. Kar ka rabu da ni. Me ke faruwa ne masoyata? Zuciyana yana tabbatar min da akwai wani abin da zai faru. Lafiya gaskiya kuma ba lafiya ba. Haba Umma. Yanzu a ce an kawo kuɗin sa rana na amma ban sani ba. Sai dai in ja bakin yaya. Zamani abokin tafiya kamfanin inganta shirin fina-finan Hausa na Kannywood mai suna Maiciyawa Film Production Abuja ya kuma kawo muku sabon shiri mai suna duk tsanani. Ina so ki ɗauki wani a matsayin kaddara ki da Allah ya dora miki. Kuma jarabawa ce daga Ubangiji. Kamar ni wai har akwai yariyar ta isa ta wulakanta ni ina mata magana ta banza da ni wanda kaga yana wulakanta dan adam dama daga gidan tsiya ya fito gidan mutsiyata. Bai da komai ba tara musu komai ba. Duk tsanani shiri ne da ya samu kyakkyawan ma'aikata ingantattu da kuma kyakkyawan hoto. Ku kalli shirin duk tsanani don ganin yadda Salima ke wulakanta. Ka je ka ce ba ta nan. Sannan fita. Na san halin da kake ciki. Ni ma cikin halin nake. Ho ho ho. Sale a sha ruwa ya zaɓi abin duniya fiye da ƴarsa Salima. Daga yau ranar murna ce. Yata ta yi aure ta samu miji mai kuɗi. Ko auren da ya tsinke za mu ƙara ɗaure shi da kyau. Yaya za ta kasance masu kallo ku nemi shirin duk tsanani. Wannan shiri na ɗauki da abubuwa kamar haka: kwaɗayi, soyayya, wulaƙanci, tsana da kuma ilmintarwa. Gare ka yau ina ban kwana, tilas na bare ki sai wata rana. zan tafi don biyayya ga iyaye na barka ba da rai ya so ba. Gare ki yau ina ban kwana, tilas na bare ki sai wata rana. Dan rabuwar mu ta zamto dole, amma da so a rai bai kau ba. Duk tsanani. Kowa kewa ga kallon banza, kai ma bishi da kallon banza. Bisara. To, shirye lafiya. Ah! Sama! Ai in gemu ne wani gemun bai kai gemu ba domin ni gemu na gemun shisha ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Abba, ya kamata ka daina shan giya. Daina shan giya? Wai giya ce irin lalatacciyar ce. Karki ƙara ga wannan maganar dai ba su kike in maki ki ba. Kashi ki je ki kawo abinci na. Tambo tafi muke yaƙi, an yi na ɗaya da mu yaƙin duniya. Ai yanzu ba sojoji bane. Mata ne. Za a yi na biyu da mu. Wallahi kin ci sa'a dan Allah ya jarabce ni da sanki a mazaunin kanwata ne. Da tuntuni na baje ki a nan gurin. Allah. Akwai dumame a ciki? Ɗaukar nauyi Umar Faruk Maiciyawa. Wannan shiri ya samu kulawa daga shahararren daraktan nan Ibrahim Dadi. A gaskiya Aminu, in baka so ni ba zan iya rasa rayuwana. In kika yi haka kin yi kuskure. In dai duniya ce, ga kanan ga ta nan. Allah ya da zan aure ki kuma za ki zama matata. Haba yaya, ka daina irin wayannan kalaman.